Barkanmu da dawowa cikin wani sabon darasi a cikin wani sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan wasu tab guda huɗu, wato da su center da su kuma div tag. A wannan za mu yi bayani akan link. Idan na ce link wato hyperlink, anchor tag. Hyperlink shi ne wanda muke gani a dukkanin HTML. Idan ka shiga misali nan, waɗannan jerin da ka gansu wannan ana ce masa navigation, dukansu link ne. Dama HTML abin da ya sa ake ce masa hypertext markup language saboda yana da hyperlinks da yawa. Idan ka kula, idan ka shiga web page za ka kalla wani rubutu ne wanda idan ka danna zai kai ka wani waje. Haka ya tara dama cikin website. Za ka kalla wani rubutu ne za ka danna daga wannan fejin zai kai ka wannan fejin, daga wannan zai kai ka wannan. Yanzu misali ga shi waɗannan da nake daddannawan nan za ku ga su ne muke cewa link. To idan za mu ƙirƙiri link ya za mu yi, ya ake yin sa? Shi ne akwai wani tag da ake ce masa anchor tag, haka anchor tag. Wannan yanda ake rubuta anchor. So yanda ake yin tag na link shi ne za ka buɗe tag sai ka sa A, idan ka sa A haka shi ma za ka rufe shi haka da A, wato buɗewa da rufewa. A cikin open tag ɗin za ka rubuta abin da ake ce masa href hakan nan, sai ka yi equal to hakan nan, sai ka sa double quote hakan nan. To a cikin nan ne za ka rubuta adireshin page ɗin da kake so idan an danna wannan rubutun ya kai mutum. Misali yanzu na sa bbc.com hakan nan, to duk inda na danna zai kai ni BBC. Bari mu dawo cikin code namu mu rubuta. Yanzu a cikin nan wannan shi ne rubutun da muka yi na ɗazu na labaran yau. To a nan bari in ƙirƙiri link a ƙasan nan. Misali yanzu nan na rubuta ga shi nan na sa A ɗina a cikin href ɗina ɗin nan. A nan yanzu misali na sa wannan misalin link ne. Yanzu misali na rubuta haka, a nan ne zan rubuta. Misali yanzu na rubuta BBC sai na sa .com. To wannan shi ne yanda ake ƙirƙiran link a cikin HTML, wato anchor tag. Yanzu idan na yi saving haka na zo file na danna save, na zo ni browser na shiga na yi reload nashi, idan kuka kula za ku gani ga shi rubutun shi ya fita blue, wannan link ne za mu iya danna shi. Idan na danna kun gani babu internet, da zai kai ni zuwa BBC Hausa. To haka yake. Sannan mun yi bayani akan attribute a videos namu da suka gabata. Akwai bidiyon da muka yi bayani akan attribute. To shi ma wannan anchor tag ɗin na link yana da attribute nashi da yawa. Daga cikin attribute nashi akwai wani attribute da suke ce masa target, hakan nan za ka rubuta shi, inda ka ga na rubuta hakan nan. A cikin target ɗin misali in sa underscore hakan nan sai in sa blank. Yanzu hakan nan na rubuta haka blank. Abin da wannan tag ɗin yake yi shi ne, yanzu kun ga a nan yanzu a nan da na danna nan ya kawo ni a cikin a iya page ɗin ne ya kawo ni nan. To amma yanzu idan da na sa shi a cikin, da na rubuta wancan attribute na target ɗin, idan na danna maimakon wannan page ɗin zai ƙirƙiri wani feji ne ya kai ni. To haka yake. Wannan shi ne yanda ake rubuta wato link a HTML. A bidiyo na gaba za mu kalli yanda ake rubuta navigation. Shi ma dai bayani ne akan link za mu yi, wato yanda ake rubuta wannan navigation a haɗa su su zama link in sha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode.